labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Majalisar Najeriya za ta binciki yadda aka kashe naira biliyan 200 domin kidayar al'ummar Najeriya a 2023. Da akwai yiwuwar farashin zuwa hajji ya kai naira miliyan 6 a shekara mai zuwa. 'Yan sanda sun cafke wata yarinya mai shekaru 14 kan zargin yiwa lakcara yankan rago. A labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar AU ta fara neman hanyoyin warware rikicin siyasar Nijar. Sai kuma a fagen wasanni, inda Osimhen zai fafata da Hakimi, Mahrez da kuma Salah wajen neman lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na CAF a 2023. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta binciki naira biliyan 200 da aka kashe kan ƙidayar da aka ɗage a shekarar 2023 da hukumar ƙidaya ta ƙasa wato NPC ta yi. Ƙudurin binciken binciken yadda NPC ta kashe kuɗaɗen da ya biyo bayan amincewa ne da ƙudurin da ɗan majalisa Dominic Okafo na jam'iyyar Abga daga Anambra da ɗan majalisar wakilai Patrick Umo na APC daga Akwa Ibom suka gabatar a zauren majalisar ranar Laraba. Okafo, wadda ya gabatar da ƙudurin, ya ce ƙidayar jama'a tana samar da sahihin bayanan yawan jama'a don tsare-tsaren ci gaba, tsara manufofi, rabon albarkatu da aiwatar da shirye-shiryen gwamnati yadda ya kamata. Ya ce ƙidayar ta fi zama dole musamman a daidai lokacin da gwamnatin tarayya tare da gwamnatocin jihohi ke ƙoƙarin baiwa 'yan ƙasa agajin gaggawa da kuma tsara wasu ayyukan jin daɗin jama'a. Dan majalisar ya ce hukumar ta amince da kashe naira biliyan 200 daga cikin naira biliyan 800 da aka kasafta wajen tsara yadda za a aiwatar da ƙidayar jama'a da gidaje na shekarar 2023 wadda aka ɗage daga baya. Idan aka kasa gudanar da ƙidayar yawan jama'an da gidaje a cikin watanni 12 bayanan da aka tattara duk a faɗin ƙasar nan za su zama almubazzaranci da albarkatun ƙasa. Kuma ƙasar za ta ƙara kashe kuɗi wajen tattara sabbin bayanai, in ji shi. Hakan ne ya sa a cewar shi suke da buƙatar a yi binciken yadda aka tafiyar da dukkanin kuɗaɗe da a baya ko kuma ba a iya gudanar da ƙidayar ba. Ƙungiyar masu gudanar da aikin hajji da umara ta Najeriya wato AHON a turanci a takaice ta koka kan yiwuwar tashin farashin aikin hajji a shekarar 2024, inda ta ce maniyyata ka iya biyan kusan naira miliyan 6 saɓanin naira miliyan 3 da aka biya yayin atisayen shekarar 2023 a Saudiya. Shugaban ƙungiyar ta AHON na ƙasa Alhaji Yahaya Suleiman Nasidi ne ya yi wannan tsokaci a lokacin da yake jawabi a Kano yayin wani taron wayar da kan alhazai na shekarar 2024. A yayin taron mai taken hajjin shekarar 2024 sabbin kalubale da kuma damarmaki marasa iyaka da ya gudana a ranar Laraba, Nasidi ya nuna damuwarsa kan yadda farashin kuɗi zai ninka na shekarar 2023 saboda tashin dalar Amurka. Ya yi kira ga gwamnatin tarayya da hukumar alhazai ta ƙasa wato NACON da su taimaka musu wajen jibge kuɗaɗen aikin na hajjin na shekarar 2024 a ƙasar Saudiya.
To a batun tsaro da zamantakewa kuwa rundunar 'yan sandan jihar Neja ta cafke wata yarinya kan zargin hallaka lecturer a jihar. Yarinyar mai shekaru 14 dai ana zarginta ne da yi wa lecturer da ke koyarwa a jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Mina yankan rago a cewar wato rahotanni. Wacce ake zargin mai suna Joy Afe ta taɓa zama aiki a gidan marigayiyar Dr. Funmilola Sharifat Ade Lafulo a matsayin 'yar aiki. An tsinci gawar Ade Fulafulu ne a cikin jini a gidanta da ke Gbaiko a bayan garin Mina babban birnin jihar Neja. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar ko Lahadi 29 ga watan Oktoba, yayin da mambobin cocinsu suka kawo ziyara domin duba halin da lecturer ke ciki. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar DSP Wasiu Abiodun ne ya bayyana hakan a ranar Talata a birnin Mina. Ya ce an kama wacce ake zargin ne a ranar Litinin da misalin karfe 9 na dare a yankin Begbaku da ke Mina, a yayin da bincike yarinyar ta tabbatar da cewa ta yi wa lecturer aiki na makonni kafin ta kore ta. Dalilin haka ne ya sa ta faɗa wa 'yan ajinsu abin da ya faru, inda daga bisani 'yan ajin nasu Walex da Smart suka shirya kisan ta hanyar zuwa har gidan da babur, suka kuma mata duka sannan suka daba mata wuka har lahira. An cafke wasu masu gadi kan zargin wato haɗin baki da yi wa wata ƙaramar yarinya a gidan da suke aiki fyaɗe a yankin Kirikiri da ke jihar Legas. 'Yan sanda sun kama masu gadin da suka yi wa 'yar shekara 12 fyaɗe ne bayan mahaifiyarta ta kai ƙara ofishin 'yan sandan yankin. Kakakin 'yan sandan jihar Benjamin Hondiyen ya ce mahaifiyar yarinyar ta kawo ƙara cewa 'yarta ta kasa barci saboda abin da masu gadin suka yi mata a ɗakinsu. Hondiyen ya ce mahaifiyar ta shaida musu cewa bayan da ta kai 'yarta kemis ne ta shaida mata cewa ɗaya daga cikin masu gadin ne ya nemi ta taimaka masa da abinci, lamarin da ya sa ya yaudare ta zuwa ɗakinsu na gadi, inda abokin nasa kuma ya rika lura da motsin mutane, kana aka yi mata fyaɗe a ɗakin. Ta ce 'yar tata ta sume a cikin ɗakin, inda bayan ta farfaɗo aka gano cewa an yi mata fyaɗe. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Yobe ta ce wasu da ake zargin mayakan Boko Haram ne sun hallaka akalla mutane 40 a jihar tsakanin ranakun Litinin da Talata. Rundunar ta ce mayakan sun rika harbin mutane da bindiga da kuma jefa musu abin fashewa. Ana ganin cewa wannan shine wani hari mafi muni da aka kai a jihar cikin watanni 18. 'Yan sintiri da ke aikin samar da tsaro a yankin sun ce mayakan na Boko Haram sun kai musu hari ne bayan da mazauna ƙauyukan suka ƙi biyan kuɗaɗen harajin da 'yan bindigar suka ƙaƙaba musu. Mai magana da yawun 'yan sanda na Yobe ya shaidawa manema labarai cewa maharan sun fara kai hari ne ranar Talata tare da kashe gomman mutane a yankin ƙaramar hukumar Gaidam. 'Yan bindigan sun sake farwa masu zaman makoki a ranar Laraba, inda nan ma suka kashe mutane da dama. Ya ce har yanzu ba su kai ga tattara alƙalman waɗanda aka kashe ba, amma mazauna yankin na cewa adadin ya kai mutane 40. To a labarin ƙetare kuwa, kwamitin sulhu na ƙungiyar tarayyar Afirka ya bayyana damuwa game da halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar, inda har yanzu babu wani takamaiman jadawalin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Kwamitin ya yi ikirarin cewa aikewa da wata tawaga domin tantance buƙatun hukumomin ƙasar ta Nijar akan maganar tafiyar da harkokin riƙon ƙwarya da tsare-tsaren zaɓuka da haɗin gwiwar ƙungiyar Sidiyawo ko kuma ECOWAS. Sanarwar kwamitin sulhu na ƙungiyar AU ta biyo baya ne na taron da mambobin kwamitin suka gudanar a makon jiya domin nazarin halin da ake ciki a Nijar bayan ɓarkewar rikicin siyasar da ya biyo baya na juyin mulkin ranar 26 ga
ga watan Yuli. Kwamitin, wadda ya jaddada matsayinsa na wanda bai lamunci a ɗare karagar mulki da ƙarfin bindiga ba, ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwaryar ƙasar da su gaggauta kiran taron rukunonin jama'ar ƙasar domin tsara yadda za a gudanar da al'amuran mulkin riƙon ƙwarya. Kwamitin sulhun ya buƙaci hukumar gudanarwa na AU da ya gaggauta naɗa jagora na musamman mai kula da dambarwar siyasar Nijar, wadda kuma ya zama wajibi ya yi aikin haɗin gwiwa da ƙungiyar ECOWAS. Kazalika, kwamitin ya buƙaci hukumomin riƙon ƙwarya su sallami shugaba Muhammad Bazoum da dukkanin mutanen da ake tsare da su ba tare da gindaya kowane irin sharaɗi ba, haka kuma a basu kariyar da ta dace. To a fannin wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya da Napoli Victor Osimhen ya shiga sahun gwarazan 'yan wasan Afirka na 2023 da CAF za ta tantance domin karramawa. Ƙungiyar CAF dai ta sanar da sunayen mutane 30 da aka zaɓa domin tantancewa a ranar Laraba. Osimhen zai fafata ne da taurari irin su Mohamed Salah, Riyad Mahrez, Sadio Mane, Hakim Ziyech da Sofiane Amrabat, Yasin Bonu da Ashraf Hakimi da kuma Muhammad Kudus. Haka kuma waɗanda aka zaɓa sun haɗa da Vincent Abubakar, Thomas Partey, To, Frank Ogusha da kuma da sauransu. Osimhen dai zai yi fatan zama ɗan Najeriya na farko da ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na CAF tun bayan da Nwankwo Kanu ya lashe kyautar a shekarar 1999. Ya kuma kammala cin ƙwallaye 26 yayin da Napoli ta lashe gasar Serie A a karon farko tun shekarar 1989 zuwa 1990. Ɗan wasan mai shekaru 24 wadda aka ba shi kyautar gwarzon ɗan wasan waje na Italiya ya zama ɗan Afirka na farko da ya lashe kyautar takalmin zinare a Serie A. Har ila yau ya ci kyautar ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye a raga a wasannin neman gurbin shiga gasar AFCON ta 2023 da ƙwallaye 10, kuma ya ƙare a matsayi na 8 a kyautar Ballon d'Or ta ranar Litinin da aka bayar. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kamu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awwal Ibrahim GSM da Al-Amin Kabir Al-Bashir. Haruna Umar ne ya tace labaran, ni Suleiman Hassan da na karanto a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da ɗumi-ɗuminsu, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity